kasuwa ta tun safe. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Mutum ya. Bundumi. Ya kai ne. Lafiya da wallahi. Ya garin ya garin. Kasuwa. Lafiya ga wallahi. Kai amma ba gurin nan yayi kyau. Allah mutum na. Kijin ko ina komai yayi kyau wallahi. Allah mutum na. Arziki kenan. Wai tsaya. Wai kai da ka binnin da muka dinga wai kwaɗi ta yi kai binni daga tsawon da muka dinga kwaɗi ta yi kai binni ka gudu. Ai abin da nake nufi kai fa tare muka dinga wasannin da kai a karkara. Kuma Allah na tuba shi arziki ba kashi bane ba. In yi maɗauka ai sai kai. A ina ke takowa. To kai ba kada wasa ba. A tunda mun ga noman ba zai ba sai mu koma kasuwanci. Kai mana. shage na gidana. Na yinka ya ke ciki ne. Albirinka. A goro. Wai ka san me fito da ni ne kauye? Sai ka faɗa. Garin kwaki na zo nema. Da kai duk karkarar na ta kokarin su garin kwaki ka zo shago na. A'a da ka ko da san banza ne irin naka. A'a ba haka bane ba. Ka san mu a kauye mu muke noma rogon. Idan muka noma rogon sai ku yan binni mu sai muku ku sarrafa ya koma gari. Oke yasa ka biyo biko ce na ka zo. Ƙwarai kuwa. Wai na gida na wani ne garin ma yanzu. To gaskiya ka san dala ta tashi kuɗi ya ƙara. Duk gari kwaki kwano da ina sai da shi naira 1000. Wai ɗaya. Wai garin ne kwano 1000? Ya na ka girgiza naira 1000 duk garin kwaki kwano da naira 1000 mana. Garin? Naira 1000. Wannan masifar ta yi yawa. Kamar ya ta yi yawa. Gaskiya mana na ji Janar Ibrahim Sani ya kasa iya kira ga 'yan kasuwa. Ya ce shi idan ya hau gwamnatinsa ba ta kowa bace ba iya nufin ta ɗan kasuwa ce. Ko wanda ka ji ina faɗa ba ina nufin wai kowa ba a'a ɗan iska. Shi Janar Ibrahim Sani ya kasa baya tare ɗan iska. A'a Janar Ibrahim Sani ya kasa baya tare ɗan iska. Shi magana ike zai tallafa wa 'yan kasuwa. Mu kenan. Kwarai kuwa. 'Yan a daidaita sahu su ya daidaita su zauna daren dam da kafafuwansu. Kai Allah wallahi. Wannan wani bawan Allah ne haka. Ai maganin ƙarya hallara. Ka gani? Ka gani? Ikon Allah. Ka gansa? Na gani. Ka gansa? Na gan shi. Ka gani? Na gan shi. Yace shi idan ya hau zai ba da tsaro, ruwa, lafiya, ilimi, samar da wutar lantarki. Aikin nan dai ka rasa ba da shi kadai mutum ɗaya ne zai wani aiki. Ƙwarai kuwa. Shi kadai. Ƙwarai na gaya ma saboda haka da kaga wannan bawan Allah DCG Ado Ahmad Abdulgarki retired. Billahi alladhi la ilaha illa huwa hima da sa hannun a wannan tafiyar. Kuma yace in Allah ya dan Allah ya ba su gwamnatin jihar Kano. Kowa da kowa 'yan kasuwa zai ba su jari. Babu kuɗin ruwa. Kai babu kuɗin ruwa. Ƙwarai kuwa. Ga ma Allah ya dafa mai. Saboda haka ni yanzu gari kwaki ya fi ƙarfi na. Za mu saurari Janar Ibrahim Sani ya kasai idan Allah subhanahu wata'ala ya bayi mulkin gwamnan jihar Kano. To komai a Kano zai yi wata. Insha Allah. Insha Allah. Ni ma da haka ina shaida ba lafi da bane.